ka manta sunan channel din Mr. BAB TV. Kar ka manta a ji a danna mana subscribe. BAB on this one. Dafa wala fa. Haka ne mana. Ke nike tunani, ke kadai nike so. Ke nike tunani, ke kadai nike ke kadai nike so. Ke kadai nike so. Ke nike tunani, ke kadai nike so. Ke kadai nike so. Ke nike tunani, ke kadai nike so. Like ke tunani, dare da rana ina tunanin ki, ina mafarkin ki. Dare da rana ina tunanin ki, ina mafarkin ki. Jiki ina kirma idan na kalle ki, ban so in yi bacci dole sai na kalli photon onki. Ke nike tunani baby, ke nike tunani, ke nike tunani cikin rai. Ke nike tunani, ke nike tunani baby, ke nike tunani, ke nike tunani cikin rai. Kin wuce tunani na, ke nike tunawa in zan bacci. Bani cin abinci sai na kalli photon ki. In ina tafiya kina min gizo-gizo a zuciyata. Na daɗe ina mulkiya, zuciyata na son ki. Na kasa bayyana miki wai me yake faruwa. Ke nike tunani baby, ke nike tunani, ke nike tunani baby, ke nike tunani, ke nike tunani yan mata. Ke nike tunani, ke nike tunani baby, ke nike tunani. Ko a cikin kawayen kin zarce kin wuce su, ko a kwatance ke kike. Oh, ke nike tunani baby, ke nike tunani, ke nike tunani cikin rai. Ke nike tunani, ke nike tunani baby, ke nike tunani, ke nike tunani cikin rai. Kin wuce tunani na, dare da rana ina son kallon ki. Yaushe zaki zo don in aure ki? Ni kaɗai nake cewa ina son ki. Mai son ki hakika masoyi na ne, amma masoyi ba irin na dindindin ba. Nake tunani baby, ke nake tunani, ke nake tunani cikin rai. Ke nake tunani, ke nake tunani baby, ke nake tunani, ke nake tunani cikin rai. Kin wuce tunani na, ke nake tunani baby, ke nake tunani, ke nake tunani cikin rai. Kin wuce tunani na, ke nake tunani baby, ke nake tunani, ke nake tunani cikin rai. Kin wuce tunani na. BAB on this one.